Na gode madalla. Na gode. Wannan dan sandan ya dauki bayanai na, sannan na biya kudin biro da takarda, amma wani abin takaici da na komawa ce gari. Hajiya, ni kuwa da zan baki shawara ki dauka akan wannan kes naki, da sai in ce ki hakura akan magana filayen nan. Saboda wanda zaki rigima da shi ya fi karfinki. Yalla baya zaka ce haka? Idan ya fi ƙarfi na ai bai fi ƙarfin hukuma ba. Hajiya da Hausa fa nake miki wannan magana. Muddin kika ce zaki bibiyi wannan case din, to tabbas zaki bata lokacin ki a banza. Ki zo ki bata kudaden ki. A ƙarshe kuma ki zo ki rasa filayen domin ba za su dawo. Wallahi yalla bai ƙarya suke. Ina fa da shaidar filayen nan. Kuma kai ma ka gani. To amma kuma ya zaka ce mun ba za su dawo ba? Hajiya ba kwani ne kwace miki filayen nan ba. Balle ki zo kina ta daga murya. Yalla ba ai dole raina ya ɓaci. Idan ban kawo ƙara ofishin 'yan sanda ba ina zan kai. Amma tunda ba za ka iya ba kawai, tunda akwai gaba sai in kai gaba. To ai gaban da yake magana ba wasu bane, su ne a gaban. Dan haka ina mai tabbatar muke da cewa mutukar akan wannan case din ne ko kin je gaba wallahi babu mai sauraron ki. Filan ki ko ba za su taba dawa ba. Amma kin ga zaki iya zuwa? Zaki iya zuwa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosiya duk da ana da wadatuwa. Daga nan na ci gaba da bin ofisoshi domin a karɓar min hakina, amma duk inda na je sai su ce min tsarin daga sama ne, su ma ya fi karfin su. Wani irin tsari ne da za a ce talakan da yake fita ranar zaɓe ya wuni a rana ya yi zaɓe, amma a ce shi ne ba shi da galihu a wurin masu mulki. Duk lokacin da ka ji a ce an yi kwace ko an zubar da jini to na talaka ne, amma su masu mulki ko a jikinsu. Hajiya, ki haƙuri, wannan tsarin da suka ce miki daga sama ne da yiwuwar gaskiya ne. Tunda kin ce kin bibiyo wasu ofisoshin kuma su ma suna gaya miki haka. To amma yanzu kin zo ƙasa, kuma insha Allah wannan ƙasan za ta ɗaga murya zuwa sama, kuma insha Allah kokenki zai je gare su. Na gode muku a bisa goyon baya da kuka bani na alƙawarin cewa za ku taimaki gaskiya. Don haka yanzu aiki ya same mu. Muddin muka bari haƙƙin wannan baiwar Allah ya salwanta, to ba mu taimaki gaskiya ba. Kuma har abada ba za ta taɓa yarda da cewa akwai masu gaskiya ba. Mu kuma mun san cewa a cikin hukumar 'yan sanda akwai masu gaskiya. A cikin gwamnati ma kuma akwai masu gaskiya. Na sallama kowa ya je tunanin duk ta hanyar da zai taimake ta wacce zai iya. Ranka ya daɗe, ko da ka sallami kowa, ni baka sallame ni ba. Zan so a ce kafata kafarka, ko ba dan komai ba zan yi alfahari da cewa ni ma na taimaki gaskiya. Ranka ya daɗe, ni ma zan so haka, domin duk inda gaskiya take ni ma ina gurin. Kuma muna tare da muna bayan gaskiya za mu fi Muna bayan gaskiya. Muna bayan gaskiya.